Hello? Assalamu alaikum, barka da ranka dai. Hello, kana ina ka zo ofis yanzu ina neman ka. Ka zo ofis yanzu ina neman ka. Me yake faruwa ya Ka ji labai? ko? Ka zo ofis. Wai ban gane me Ya za yake ka zo kai faruwa mana ba. wannan Me ya shirme? faru? Ka zo yanzu. A ni ba Na na gaya son ma wani ni ba bayani ta laifi na waya. bane. Ka zo yanzu Ni dai ban ina shawo. neman ka. Barka. Kai yanzu so kake ka ja mana surutu? So kake ka ja mana surutu? So kake asirin mai tonin wani irin abu kake haka? Wani irin abu kake haka? Labai yara ne da karambani na gaya ma. Ai na gaya ma ni na yi ƙoƙarin in dakatar da su a wannan abu amma me sun riga sun aikata. Mu ba tsaya ka san abu kawai an kwatanta musu waje ba tare da sun duba takardu ba sun je sun yi wani shirme a waje. Amma kaka damu sa ni ba dogon surutu ba za a ƙara irin wani na ji ya isa za a gyara kawai abin da nake so da kai shikenan gobe idan na kira ku idan na kira ku gobe za mu zo haka za a yi shikenan kai shiru ba na so in ji ka ce komai kada ka sake ka mai da magana kakka ce komai shine kawai abin da nake so da kai kakka ce komai haka da buɗe baki kai magana zan kira ku gobe ka ji ko da Allah kai mun wannan abu ka san na gaya ma ba na so jama'a su dinga ɗaukan abin da wani abu gaba ɗaya ni jikina tashi ba matsala yalla bai yauwa ka fuskance ni ka fuskance ni sosai na gaya ma to ba matsala ka je kawai sai gobe sai ka ji kira na to masha Allah